Allah da zan samu dama, da a ce zan samu dama gana yi wuf da zillaziya. Aiko ni kan da ina ga duk duniya ba wanda zai fi ni shakata wallahi. Kai, akwai burowa a ce ɗan magajiya mallaki zilli. Kai, gwamji kenan. Ye. Waye taba ka a garin nan? Waye ya taba kari dan magajiya a garin nan? Waye ne? Wani ne ya samu na nan kwaro. To mawa. Wane ne ya taba kari dan magajiya a garin nan? Kai! Ba mu je. Ani gaskiya ne ga Ba za ka je ba? No, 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 no.